yan uwa assalamu alaikum wa rahmatullah sallallahu alal fatih al-khatim wa alihi haqqa qadrin idar azim. Yan uwa, wato kamar yanda wasu mutane ba su fahimci wani baiti da shi Malam Tijjani bin Usman radiyallahu ta'ala anhu yake faɗa a ciki cewa qad kafani hubbahu dinan ila yawmil qiyam. Mutane da yawa ba su fahimci me wannan baitin na shi radiyallahu ta'ala anhu yake nufi ba. Shi kuma wannan baiti da shi Malam Tijjani radiyallahu ta'ala anhu ya faɗa, in mutum yayi rubutu ko da ba waka bace ba, ko da zubabban rubutu ne ba nazumi bane ba, so da in mutum yayi rubutu ana duba abubuwan da suke baya, menene siyakin maganar da aka yi da ita. So da shi Malam Tijjani a baitukansa na baya yana cewa kam ulufin min majusin aslamu duna qatami, kan muhibbin nala qabla al-iltifa, ba nan ba kam nasara aslamu min faibizil qutbil imami dinuhu dinin ƙauyin da'iman dunan sirami. To in dai wannan shine tafarkin shi radiyallahu ta'ala anhu, ya musulantar da nasara, ya musulantar da maguza, ya musulantar da kafirai shau, in dai wannan shine addinin shau matabbaci da shau ke magana a kai, to shau Malam Tijjani yana nufin san shau ko da bin shau zai dawwama yana yin sa, shine maganar addini. Dan shi Malam Tijjani ya ce kad kafani hubbu dina ila mi, shi Malam Tijjani ba yana nufin wai addinin musulunci yake nufi ba. Dan an ce addinu ba ana nufin al-islamu ba, in an ce addinu ba ana nufin al-islamu ba, amma fa wanda ya san larabci ba wai al-islamu ake magana ba, ana nufin abin da za a dinga yin sa yau da gobe. To in dai wancan aikin shehu ne, abin da shi yake faɗa, abin da shi Malam Tijjani yake faɗa, to shi Malam Tijjani yana so ya zauna da soyayyar shehu cikin kwaikwayo da bi, tunda ita soyayya ai kwaikwayo ce, ka kwaikwayi abin da wane yake ka zauna a kansa saboda har ka tafarkin da wane yake bi. To wannan shine abin da shi Malam Tijjani radiyallahu ta'ala anhu yake faɗa, ko ilmuhum ko irfanuhum kal anbiya duna malami. Wannan magana a buɗe take ba a rufe take ba. Hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama ne da yake cewa ulama ummati ku anbiya bani Isra'ila. Sadaka ba wai wani abu ne wani yake wanda yake da kura ko da guba a cikin sa ba. In mutum ya yi rubutu sai an duba bayan abubuwan da ya faɗa menene a ciki, ko gaba menene a ciki, ga wanda ya san me yake. Ba wai kawai a dinga fassara baiti mutum yanda yake so ba haka yake ba. Su wayannan mutanen in sun yi abu suna da tsari akan abin da suka yi, kuma sun fika manufa akan wannan abin da suka yi. So da ka je in kana so kai musu adalci, ka koma cikin abiyat ɗinsu da ɗabi'unsu da halayensu da yanda suka zauna da mutane, so da ka zaka warware abin da ma suke nufi, ba sai ka zo ka fassara littafin su ba daidai ba. Da wannan nake nasiha ga 'yan uwa, saudaka idan irin wannan ta tashi, saudaka a daina saurin fassara baiti a mayar da shi wani abu ba can ba. In baka fahimta bane ka zo gun wanda suka fahimta a sanar da kai, in baka sani bane ka zo a gaya maka ga abin da ake nufi. Ai ko mutum ne baiti ko magana mutum ya faɗa sai ka kirawo shi in yana nan, ka ce kaza me kake nufi da kaza da kace. Idan bai baka amsar da kake magana ba sai kake nufi ba, sai kai tunanin wani abu daban. Amma an yi baiti ga baituka a buɗe gaba ɗaya, ga na baya ga na gaba, duk ka ɗauko su baka ma'anar da kake nufi, ba sai wannan baitin ba wanda baka san larabci ba. Sadaka yan wannan nasiha mu dinga kiyayewa da abin da zai jefa mu cikin haɗari ko wani garari na rayuwa. Allah ka tsare.